Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa barkanmu da yau, barkanmu da sake sanar da ku a cikin wannan sabon update. To masu kallon wannan tasha mai albarka ina roƙon ku idan wannan ne farkon zuwan ku daure ku ne subscribing kana ku share din wannan bidiyo domin yan uwa su amfana. Wannan wani sabon update ne da muke sa ran insha Allah za mu samu yan canji a kansa. Sabo ne wanda a yanzu dai za mu shiga cikin mu register a gaban ku za ku gani. Wannan muke sa ran nan ba da jima ba za a raba token ɗinsa insha Allah kamar yadda kuke gani. Idan muka taba akan link din za a je muku a description din wannan bidiyo, sannan kuma za a je muku link din channel din mu ta WhatsApp. Kana yin click akan link din wannan fuska ita ce zai baka, sai ka zo ka saka full name ɗinka, yawwa bayan ka kammala sa sai ka danna continue. Yawwa so a nan wajen waɗannan hoton da kake gani ya danganta wanda kake so ka zaɓa. Za ka zaɓa guda ɗaya ne sai ka danna continue. Yawwa sai ka danna create account. Yawwa bayan ya kawo ka wannan shafin, to abinda za ka yi za ka koma a can cikin email ɗinka da ka yi register da shi kenan. A can za ka yi confirming kamar idan muka koma bayan muka shiga email. So bayan ka shigo cikin email ɗinka idan ba ka gan shi ba za ka taɓa wannan kan guda uku sai ka zo a nan wajen da ka an ce spam ɗin nan sai ka danna. Yawwa kana taɓa wannan kan uku zai kawo ka a nan wajen. So gashi nan sakon sun turo mana wannan farkon shine sai ka zo ka taɓa kan wannan link ɗin suka tura maka akai domin ka je ka yi confirming register ɗinka. Yawwa shine yana verifying ɗin email ɗin ya tabbatar. So gashi ne ya riga ya kammala verifying email ɗin sai na notified network ɗin nan. So anan idan ya kawo ka zai baka dama ko Google Play Store zaka shiga ko kuma Apple Store ne. So za mu yi amfani da Android ne, idan Apple ne ko gashi nan sai ka danna akai. Zaka je ka sauke wannan application ɗin kenan kamar da kuke gani gashi nan sai ka sauke shi kamar haka. Abin da yasa ake bi ta link ɗin a yi register saboda abin ya zama community ne. So wato kana da wanda ya gayyace ka kenan ba kai tsaye kai abun ba. Shine amfanin yin farawa da link da ake yi a register da shi kenan. So idan ka sauke wannan application din zaka je ka yi login din shi ne kamar da kuke gani. Bara mu jira ya gama saukewa. So bayan ka kammala install din sa sai ka rana open ka shiga. So tunda dama ka riga ka register kana shiga abin da zaka yi kawai zaka yi login din shi ne. Yawwa zaka zo ka saka email din da kai amfani da shi ne, kuma ga wajen da aka ce maka Google sai ka danna akai. Da har zai baka jerin email din da kake da su a wayarka wanda zaka duba ka ga wanda kai amfani da shi sai ka danna akan shi domin ya bude maka kenan. Ba ka buƙatar ma sai ka sa wannan password din kenan. Da har zai bude maka fuskar. Yawa so wannan fuskar ita ce fuskar farko da zai baka kenan. To sai ka danna akan wannan start din kenan. Gashi nan ya fara. Duk bayan awa 4 zaka zo ka yi claim ɗinsa. So ina mai ba ku shawara da ku daure ku mai da hankali akan wannan, mu samu mu tara shi kafin a yi launching ɗinsa don kun san ba lalle ma ɗauki dogon lokaci ba. Sai ka ranna inda aka ce test ɗin nan, akwai test da suke a nan wajen da yawa sai ka ɗan yi su, ba su da yawa dai sosai zan ce. Ga su nan akwai kuma daily test complete dai ga sun don da ka gani icon nan sai ka samu ka yi su duk bayan awa 4 ka zo ka danna start ɗin nan. Za ka ga abin da ya tara maka. Insha Allah zan ci gaba da kawo muku update akan wannan sabon update din da muka samu. Duk wani abu da ake ciki insha Allah zan zo in sanar da ku. Allah ya sa mu dace.